wani abu da ya zama dole an gina waɗanda ba su je ba suna ta ganin wai kamar da gani ne wannan yadda aka ga in sun karanta in ce ba lokaci in sun daddatse muku ku nema ku ci cikakkensa. Maganan nan fa zama ne kamar fursuna fa aka mai da ni. Ina shiga aka ce wannan ga shugaban taro, ban san shi ba, ban taba ganin sa ba, sai dai bayan an tashi da ya gama nasabta min abin da ya ga dama ya juyo yana cewa da ni wai mun haɗu da kai a jama'a, har ya faɗan ban tuna fuskarsa ba, ban san waye shi ba, amma dai tun da ganin fasalinsa na tabbata ba a shirya min adalci ba. A zo da alƙalin da ban ma san shi ba, balle in san ya nake gunsa, wacce irin aƙida yake da ita. Daga baya kawai sai muka gan shi cikin hotunan wannan masu zuwa suna ta kukkunna wuta, cikin yan majid da suka je suka kai ƙara. Shi ma fati ne a ƙarar tawa, kuma alƙali na fati ne shi a ƙarar, kuma ya zama alƙali.